Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa barka da shigowa wannan channel namu mai albarka. Ina roƙonka kafin mu ci gaba ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka na samun sababbin shirye-shiryen mu. Sannan ka kuma danna like idan wannan bidiyon ya burge ka. Ka kammala? To na gode. Bayaninmu a yau shine yadda za ka haɗa CCTV kyamara a cikin gidanka da wayarka ta Android cikin sauƙi. Shiga cikin Google Play Store ka yi downloading na wannan application Bluetooth video streaming, sai ka tura shi zuwa wata wayar wadda kake so kana ɗauka, sai ka installing ɗinsa. Bacin ka yi downloading nasa a wayarka, sai ka zo ka tura shi zuwa ɗaya wayar da kake so ka yi connecting. Misali gashi nan kamar haka na tura shi zuwa wannan wayar. Bayan ka bude shi zai nuna maka alama ta akwai sending akwai kuma receiving, sai kowanne ɗaya ka zaɓi sending ɗaya ka zaɓi receiving kamar yadda na yi yanzu haka. Sai ka yi searching, za ka ga sunan wayar ya fita, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa ka ga shi ne yanzu ya fara bidiyon ka daga nan ya fara kelau. Misali ga shi nan bidiyon ka ko ina yanzu ya fara fita. Bari ga in fita waje in ɗan ɗauko wasu abubuwa haka. Shine yanzu haka ina fita waje ne, shine yanzu duka tsakar gida ko ina gashi nan. A inda ka mallaki wannan ko babu ruwanka da jin wani shayi ko ɗar, ka bar gidanka a cikin wani yanayi. Yanzu komai na gidanka yana hannunka. Sannan kada ka manta ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka